Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Alhamzawi FX and Crypto Analyst. A yau za mu yi duba ne akan darajar kuɗin Ingila da na Amurka. Barkanmu da zuwa kasuwar duniya, a inda muke yin duba akan darajar kuɗaɗe, hannun jari da cryptocurrency, wato coins kenan. A wannan kasuwa tana ba mu dama ne mu duba akan darajar kuɗaɗen duniya, wato kuɗaɗen ƙasa da ƙasa, ko kuma hannun jari, wato shares na kamfaninnika, ko kuma cryptocurrency, wato coins. A nan ne za mu duba mu gane cewa shin coins zai tashi ko zai faɗi, wannan shares ɗin zai tashi ko a'a zai faɗi, wannan kuɗi yana da daraja ko bai da daraja. A nan ne muke gane bambanci idan mun shiga mun duba da ilimin da Allah ya bamu daidai gwargwado. Kusan da sani, ni ba mai ba da shawara ba ne a ɓangaren kasuwancin kuɗi, ina yin iya ƙoƙarina ne domin koyar da 'yan uwa salon ilimi na wannan zamani yadda ake detecting ɗin kasuwa. Yanzu a nan za mu tattauna ne akan kuɗin ƙasar Ingila da na Amurka. Za mu duba mu ga shin wanne ne zai fi daraja, shin kuɗin Ingila ne zai fi daraja ko shin kuɗin Amurka ne zai fi daraja. To yanzu dai za mu fara domin mu duba mu amfani da iya ilimin da Allah ya bamu domin mu gane to wanne ne zai fi daraja. To amma a yanzu za mu fara duba ne akan darajar tafiyan farashi na sati-sati. Wato muna da karkasuwan tafiyan farashi a cikin wannan kasuwa ta kuɗaɗe, ta hannun jari da kuma ta cryptocurrency. To kamar yanzu da kuke gani, na je ne fanni na tafiyar darajar kuɗi na kullum domin in tabbatar da wa'innan zane shin suna kan daidai a inda na sa su, domin mu gane inda kasuwa za ta tashi ko za ta faɗi. To a yanzu mun duba ne domin mu tabbatar da cewa komai yana kan seti kuma yana kan layi. Yanzu da muka dawo nan, to mun sa wa'innan alamun namu ne akan guri inda muka fi mai da hankali a kai, wato inda duk lokacin da darajar kuɗin ta kai yake juyowa, wato ko ya faɗi ko ya tashi. To yanzu mun dawo cikin nahiyar darajar kuɗi na kullum ne domin mu tantance mu gane cewa ina ne za mu sa wasu alamu wanda za su ba mu dama mu gane cewa shin wannan kuɗi zai tashi ne ko zai faɗi. Ina ta yin magana akan zai tashi ne ko zai faɗi. Ta ya muke gane zai tashi ko zai faɗi? Ta inda muke gane zai tashi ko zai faɗi shine ta yadda muke sa wasu zanannuka wanda yanzu zan fara sa su in Allah ya yarda. Wa'innan zanannuka suna taimaka mana ne wajen gane cewa shin wani kuɗi ne zai yi daraja akan wani kuɗi. Shin kuɗin Ingila ne zai fi daraja akan kuɗin Amurka, ko shin kuɗin Amurka ne zai fi daraja akan kuɗin Ingila? To abin da kawai wa'innan zane suke ba mu dama kenan. To kuma muna da wasu gurare da muke ce mawa key levels. To su ne muke kalla, idan mun kalla sai mu ɗaura zanannukan mu a kai domin su ba mu damar har sasa shin ina kuma darajar kuɗi na gaba za ta tafi. To a nan gashi nan na fara zanawa ɗaya bayan ɗaya, duk zan bi duk wani level namu mai mahimmanci kamar yadda nake nuna muku a nan. Duk wani guri da ya yi touches wanda za mu ga haɗaka ta haɗuwar ta alamu na cewa kasuwa ta canza farashin tafiya, za mu sa alamunmu domin ya sauƙaƙe mana gurin yin identify ɗin me ya kamata mu yi, shin za mu siya kuɗin Ingila ne ko za mu sai na Amurka ne. A wannan zanen layin da na sa shi ne zai sauƙaƙe mana mu gane cewa to shin zanen da muke yi muna yana kan daidai. Alhamdulillah, bari mu ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinmu, mu ci gaba da sa wannan zane domin mu gane cewa wani kuɗi ne tsakanin kuɗin Ingila da kuɗin Amurka zai fi daraja. To a yanzu dai gashi nan ina ta sa psychological level ɗina, wato wannan su ne muke kira support and resistance, kuma muna sa su ne a key level a duk wata mahaɗa da muka ga break and retest. Wato na san cewa wasu da yawa daga cikin ku sun san cewa me break and retest, in har suna duba kasuwan cryptocurrency ko suna duba kasuwan shares ko suna duba kasuwan kuɗaɗe. To a nan dai muna duba ne
domin mu gani abin da muka sa shin ya yi daidai da abin da ba mu gani ba a baya. Idan kun duba kun gani kusan duk zanen da muka yi sun zamto kusan iri ɗaya da baya, sabida me, ga inda muka zana a gaba mun sa shi a daidai, shi yasa ya zama daidai da abin da muka zana a can baya. To a yanzu dai ga mu nan muna ƙara ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinmu domin tantancewa mu gane cewa to ina za mu tafi. Irin waɗannan touches ɗin nan muke dubawa domin nan ne level, nan ne key levels namu. A nan ne muke samun canzawar yanayi na kasuwa, a nan ne muke ganin take tashi ko take faɗuwa. To yanzu dai idan mun lura da overall is downtrend, to amma yanzu idan na janyo baya kun gani yanayin guraren da na nuna muku a can baya sun zamto ɗaya da inda yanzu nake nunawa, sabida muna yin duba ne kafin mu sa, muna duba key levels ɗinmu domin ya dace. A koyaushe price ya zo wannan gurin na darajar kuɗin yana canzawa. To yanzu za mu ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinmu. To yanzu dai gashi nan mun gama sa daily, duk wani abu da ya kamata support and resistance wato vertical ko kuma mu ce horizontal support and resistance duk mun gama sa su. To yanzu idan kun lura cewa daga nan zuwa can mun samu canji, idan kun lura da kyau kun gani daga nan inda na sa aro na kasuwa darajar na tashi, sannan kuma bayan nan yanzu bari ku ga abin nan sa yanzu kuma daga nan gaba gashi nan kasuwa ta faɗi. Abin kawai da muke so ku gane kenan, shin kasuwar tana tashi sama ne ko tana faɗuwa ne. To wannan source da muka gani na yin ƙasa yana nuna mana cewa kuɗin Ingila darajar shi na sauka ne kusan satuttuka ko mu ce watanni baya da suka wuce. To ta ya muke ganewa? Ta ganin yadda price yake tafiya. To yanzu mun gama ganin identifying cewa a baya muna off trend wato kasuwa na tashi, yanzu kuma muna down trend kasuwa tana faɗi. To amma ta ya za mu gane cewa shin kasuwar za ta ci gaba da tashi ne, kuɗin ƙasar Ingila zai ci gaba da daraja ne, ko a'a kuɗin Amurka ne zai ci gaba da daraja akan kuɗin Ingila? Ta yadda muke gane wannan shine kawai ta inda za mu zo yanzu mu yi amfani da iliminmu na price action domin mu gane cewa menene zai faru a gaba. Komai a bayyane yake, domin ilimi shi a bayyane yake, in har ka koya to insha Allah za ka iya. Yanzu dai za mu fara sa wani abu da muke ce mawa gashi nan channel, wato muna ce mai channel trend line muke ce mai, amma muna kiran shi channel trend line. To yanzu in kun lura cewa mun fara identifying daily channel trend line domin mu lissafa mu ga cewa to shin menene za mu samu. Yanzu idan kun lura mun sa trend line ɗinmu duka bayan wa'incan horizontal trend line ɗin da nake gyarawa yanzu mun gama. To yanzu mun sa wannan, shi ne zai ba mu damar mu gane cewa shin menene zai auku a gaba, shin kasuwa ta tashi ne ko a'a za ta faɗi ne. Mun riga mun yarda da wannan zane da muke yi a duka kasuwa, kowa ya yarda da ita tun daga kan wa'inda suka wallafa wannan tsari har zuwa mu kanmu 'yan kasuwa. Duk yayin da darajar kasuwa ta zo ta taɓa irin wa'innan zanen da muke yi a ilimi na detecting ɗin price action, to kasuwa ko dai ta tashi ko kuma ta ɓalle. Shi yasa muka yarda da wa'innan abubuwa kuma muke sa su a koda yaushe. To a yanzu dai in kuka ga na dawo cikin 4 hour, to amma za ku mana haƙuri saboda yanayi irin na network bai tsayar mana da daily channel ɗinmu ba, amma ya bar mana duk wani horizontal lines ɗinmu. To a yanzu dai za mu koma ne daily ɗin mu sako wa'innan channels ɗin domin suna da amfani a gare mu, domin hakan ne za mu shiga cikin awa hurhuɗu na kintacen tashin kasuwa domin mu gane ina za ta tafi. Domin idan muna da wannan zane da muka sa ya bayyana duka har zuwa cikin ƙaramin awanni na tafiyar tashin darajar kasuwar, shine zai ba mu dama ya sauƙaƙe mana gurin gane me zai auku nan da kwana 2 ko nan da kwana 3 ko ma har nan da wata 10 ne da za su zo a gaba. To a yanzu dai gashi nan muna sawa sai kun yi haƙuri saboda za ku ji murya na da ina mura. To yanzu gashi nan mun sa. To yanzu zan koma cikin 4 hour time frame, wato daga gurin harsashe na rana zan koma gurin awa hurhuɗu. To wato daɗina da ita wannan kasuwar shine za ka iya zuwa ka siya
kuɗaɗe ka aje a cikin awanni domin ka samu wani motsi na wasu 'yan lokuta na tashin daraja ko na karyewar daraja, sai ka sayar da kayanka. Yanzu mun gani cewa muna da trend, za mu ƙara zana wani abu da muke ce mawa channel in channel. To a yanzu idan kun lura muna nan muna fafutuka ne akan zane domin mu gane cewa ina kasuwa da tafi. Ita dai wannan kasuwa da muke kira na canjin kuɗi, kasuwa ce wacce za ka je ka siya kuɗin wata ƙasa domin idan ka gana wata ƙasan zai faɗi. To idan na wata ƙasan ya faɗi za ka kuma ka koma ka siyar domin ka samu riba. Shi ne za ka sai kuɗi mai daraja ka siyar da shi akan kuɗi wanda kuma ba shi da daraja. Kaga za ka samu riba dalilin cewa wancan darajar kuɗin ya ɓalle, ko kuma ka siyar da kuɗi mara daraja, ka siyar da kuɗinka mai daraja akan kuɗi mara daraja. To masha Allah, yanzu dai gashi nan muna yin trend in trend. Kun gani na da 4 hour, amma za ku ga muna ɗan yin wasu gyare-gyare saboda wani lokacin idan mun yi zanen yana ɗan kakkaucewa, sannan wani zubin yana fita, amma duk za mu zo mu gyaggyara. Kun gani ina seta touches na trend line ɗinmu wanda muke da shi. Yanzu trend line ɗina da ya fita na daily zan je in sako shi a 4 hour saboda matsalar network ya bani matsala, ya cire min shi. To amma tunda mun san me muke yi, kuma na san kuma kun san me kuke yi, duk za mu bi mu sa ba damuwa bane. Gashi nan ina dan gyaggyara horizontal trend line ɗinmu da muke amfani da shi. To yanzu zan saka wannan na down ɗin domin yawwa in yi identifying cewa to yanzu iya nan muke so mu identifying mu gani shin kuɗin Ingila zai ci gaba da daraja ne ko a zai ci gaba da faɗuwa ne. A yanzu dai mun ga cewa kusan wata 4 zuwa 5, kusan wata 6 baya kuɗin Ingila gaskiya faɗuwa yake. To amma har yanzu muna kyautata zaton cewa zai iya tashi, saboda ita kasuwa a koyaushe tana iya juyawa daga abin da take ta canza direction, kuma especially tunda mun yarda da wannan zane da muke yi, mun ga cewa market ta riga ta zo, price movement ya riga ya zo gurin weekly resistance ɗinmu, masha Allah, wato flow ɗinmu. Kuma a duk lokacin da farashin kasuwa ya zo flow ɗinmu wato ƙasan zanenmu, muna kyautata zaton zai yi bouncing da canza direction ya koma zuwa sama. Idan kun lura ma za ku ga alamu a nan, gashi nan kuna gani a bayyane. To kuma idan ya zo sili, muna ce ma wannan support ɗin sili. Idan ya zo, idan kun lura ga wani source na sauka huge wanda na wuce, da ga cewa in ya zo yana respecting sannan ya drop zuwa yi ƙasa. To yanzu ga nan za mu ƙara yin wani abu da muke ce mawa channel in channel. Muna yin identify ne, muna shiga ciki. Sannan ina sa wannan layin ne saboda ya sauƙaƙe mana, kuma sannan kai ma ya ba sauƙaƙe maka gurin zana duk wani abu da zaka zana cikin sauƙi. To yanzu muna sa channel in channel, wato kenan muna yin trend in trends. To shi ne zai ba mu dama mu gane cewa yanzu market za ta tashi ne ko a'a za ta faɗi ne. Shin kuɗin Ingila zai tashi ne nan da awa 4 masu zuwa, awa 8 masu zuwa, kwana 2, a'a sati 1? To ta wannan amfani da wannan dama na zane shi ne yake ba mu dama da wannan ilimi domin mu gane ina kasuwa za ta tafi. To a yanzu dai gashi nan muna ta fafutuka, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Yanzu na yi zooming domin ku gani. Idan kuka ga red, wato cewa alama ne na candlestick wanda kasuwa tana failing. Idan kuka ga blue yana tafiya sama, to wato alama ne na kasuwa tana ci gaba da tafiya. To yanzu zan yi 'yan zane-zane na domin na ga wani abu da nake kira da cewa double bottom. To amma zan zana domin in gane cewa shin kasuwa idan ta zo za ta daraja wannan guri domin kuma ta ci gaba da tashi sama. Domin duk wanda ya san forex trading ya san cewa muna da wani abu da muke kira double bottom, muna da double top, muna da head and shoulders. Wato wasu ilimi ne wanda muke gane cewa shin kasuwa za ta tashi idan ta fitar da su ko za ta faɗi. To a yanzu gashi nan mun samu source on double bottom, kuma double bottom ɗin da muka samu mun same shi ne a daidai resistance, wato flow ɗinmu na weekly, wato na sati kenan, darajar movement. To a yanzu muna kyautata zaton idan market ɗinmu wato price ya zo daidai wannan double bottom ɗin, gashi nan yana tahowa, ya zo ya kuma, amma muna kyautata zaton zai ƙara dawowa ya taɓa
kafin ya ci gaba da zuwa sama. Kun ga yayi break din trend din mu, sannan yayi changing direction. Wato changing direction shine yayi break wannan aron da na sa gashi can na baya, wato yayi break din shi, alama ne na cewa market ta gama tafiya ƙasa tana so ta canjin character. To amma mu muna yin iya namu ne, sannan mu bar ma market sauran, domin mu ba mu ne muke sarrafa kasuwa ba, kuɗi ne ke sarrafa kasuwa da kuma duniya. Yanzu gashi nan muna fafutuka, yanzu ina so zan yi ƙara dive, wato zan shiga cikin chart sosai domin in duba a ina ya kamata in siya kuɗin Ingila in aje, domin idan ya tashi in samu garaɓasar riba akan kuɗin Amurka. Wato idan na sai kuɗin Ingila nan yanzu na aje kuma kuɗin ya tashi darajar shi, to zan siyar wa Amurka, ni kuma zan samu riba, dalilin cewa kuɗin Ingilan ya tashi ya fi na Amurka daraja shine. Idan kuma ya faɗi za mu samu wasu losses daga ciki, ba haka ba. To yanzu zan yi identifying na wani abu da muke kira, zan ja layi akan zone key levels ɗinmu kenan, wato domin in gane cewa ina ne nake buƙatar idan darajar kuɗin ta kai in cire in siyar, ko a'a zan ci gaba da ajewa ne har zuwa wani lokaci masu daɗewa. To yanzu dai gani nan ina ta fafutuka, ina sa wa'innan zane domin in tabbatar da na zana komai daidai, komai ya zo mana da sauƙi, mu gane ina ne TP ɗinmu, ina ne kuma stop loss ɗinmu. Ta amfani da wannan salo na zane, ta nan ne muke gane inda za mu siya da inda za mu siyar, a ina za mu fita, a ina za mu gudu, wato idan mun sama matsala kenan. Da ɗan crypto ya san wannan. To yanzu dai kuɗin Ingila da kuɗin Amurka muke ta fafutuka domin mu ga cewa to wane ne zai zama gwani. To yanzu ga mu nan dai muna fafutuka, muna sa trends and trace, muna identifying. To yanzu idan kun lura ga wani ƙaramin trend na sa ɗan ƙarami, idan kun lura wannan trend ɗin a cikin shi mun samu tafiya zuwa sama, wato tashin kuɗi, kuma a lokaci guda sai gashi sai ya fele. To hakan ne ya ƙara babu confirmation na cewa market za ta mana wannan alama na double bottom. Idan kuma ta mana wannan alama, muna kyautata zaton cewa za mu ci gaba da siyan kuɗin Ingila mu aje, idan yi daraja sai mu siyar da shi wa kuɗin Amurka, wato USD kenan. Ya kun yaƙuri saboda muna da nake. To gashi ne yanzu ina ƙara identifying, akwai wani guri da nake gane cewa shine nake gane cewa nan ne zai zame mun TP, wato saboda overall market ɗin nan is downtrend, kuma muna so mu yi long ɗinta, mu siya kuɗin zuwa sama. To hakan ya zame mana cewa dole sai mun yi taka tsantsan, saboda za mu iya siya kuma kuɗin Amurka ya ci gaba da daraja fiye da kuɗin Ingila. To wannan zane da nake shine zai bani dama na san cewa idan na ga source na juyawa, wato na failing market za ta canza direction, zan gane a daidai wannan zone ɗin, domin wannan gurin is a supply zone, kuma sannan gashi yayi collaboration haɗe da sili ɗinmu na channel trend, na daily channel trend line, ko ba haka ba. To yanzu zan shiga zuwa cikin awa ɗaya, wato 1 hour time frame, domin ƙara yin breakdown sosai, domin mu fahimce ina wannan kasuwa za ta kai mu, kuma ina za mu je. Shin za mu yi saure ne mu siya kuɗin Ingila, ko a'a za mu jira nan da wani lokaci ne, awa ɗaya awa biyu kafin mu siya. To masha Allah, yanzu dai gashi nan muna ta fafutukan zane domin mu tabbatar da ina za mu tafi. Ina yin identifying ɗin wato wasu abu da muke kira supply and demand. To ina ta yin dai identifying ɗin wannan supply da demand ɗin, domin su ne mafi mai da hankalinmu. Idan ba mu mai da hankalinmu a kansu ba, to muna samun damuwa sosai, saboda ba za mu san a ina ya kamata mu siya kuɗaɗen da kuma ƙarancin faɗuwa ba, inda ko da ko mun sama faɗuwar kasuwa ba za mu samu damuwa sosai ba. To yanzu gashi nan ina ta yin identifying supply and demand. Masha Allah. Yawwa, to yanzu gashi nan ina seta wato supply ina, gashi yanzu kuma ina seta demand, wato duk wanda ya kasance a sama shine supply. Duk inda idan market ta je take yin falling down, to wannan muna kiran shi resistance, kuma sannan muna kiran shi da supply. Yawwa, kuma sannan dai inda idan ta je take bounce, a misali idan tana
kuɗin darajar shi na faɗuwa kuma da ya je gurin kawai muga ya tashi, to muna kiran gurin wato demand zone shine. To yanzu a demand ɗin nake yin identifying. Masha Allah. Yanzu zan yi dive into smaller time frame. Gane nan yanzu mun zo cikin 1 hour. To mun zo cikin kasuwar awa kenan. Shin nan abin da yake nuna mana shine tafiyar kasuwa na duk bayan awa candlestick. To yanzu gashi nan ina yin wani makin na wani guri da nake ce mawa nake kiran shi da suna liquidity hunt. Wato idan kai birgina ne akan wannan kasuwa ba za ka san liquidity hunt ba, amma idan har kai ƙwararre ne, masha Allah, ka san me nake nufi. Ba yanzu na yi identifying na ga abin da na gani kuma ina neman source wanda zan siya wannan kasuwar a daidai lokacin da ya dace. To a yanzu gashi nan na ga cewa kuɗin Ingila dai yana ta failing ne, darajar shi na ta faɗuwa ne tun daga harshashenmu na sati na rana na awa huɗu har zuwa na awa ɗaiɗai. To amma ba mu karaya ba domin muna tunanin cewa za mu samu abin da muke so. Yanzu zan yi identifying ɗin wani supply, wani demand zone kenan na smaller time frame. Muna da demand zone iri-ira, muna da demand zone da supply zone na sati, muna kuma da na kullum wato na duk rana, sannan kuma muna da na hourly wato na awowi, sannan kuma muna da na dai haƙƙi zuwa duk wani minti da ka sani har sakonni duk muna da su. To yanzu ina duba na awa guda ne domin mu tabbatar a ina ya kamata a kuma lokacin da ya dace mu siya kuɗin Ingila mu riƙe domin mu sama garaɓasar ta gomashin riƙe wannan kuɗi idan ya tashi mu samu riba akan kuɗin Amurka mun sai da shi a kuɗin Amurka. Masha Allah. To yanzu gashi nan ina identifying ɗin wannan demand zone ɗin na 1 hour. Bara in gani in ja shi zuwa ƙarshe domin ya ba ni sauƙaƙe min gurin gani, domin shi price movement ɗin yana tafiya ne ba wai a guri ɗaya zai jira mu ba, ko ba haka ba. To yanzu na gama sa wannan hourly ɗin, bari in yi zooming in ga me ke tafiya a nan wajen domin na tabbatar da me nake nema. Alhamdulillah. To sai kun yaƙuri saboda ina mura. To yanzu na saita cewa ina jira ne ya zo min wannan 1 hour ɗin domin in nema source na movement, sannan kuma kusan da wani abu zai iya zuwa wannan guri ya yi break to the downside, wato ya ƙi respecting ya daina tashi. Wato idan na ga kuɗin bai fara tashi daga wannan guraren da na yi zane ba, kusan da cewa fa ba zan siya wannan kuɗi ba, domin hakan na nuna min cewa zai ta faɗuwa ne har izuwa inda muka gani iya ganinmu. Amma idan kuma muka ga ya fara tashi a daidai wa'innan zanen da muka yi bayan ya zo ya tadda wajen, to hakan na ƙara mana confirmation, mu ƙara jin ƙwarin gwiwa na mu siya wannan kuɗi domin mu ci gajiyarsa. Masha Allah. Yanzu dai gani nan na zo smaller time frame, wato me nake so duk na yi anan da kuka ga na shigo smaller time frame shine ina so ne in yi identifying ɗin a ina ya kamata idan na siya wannan kuɗin in siyar. Shin idan ya zo wajen zai ci gaba da tashi ne ko ko a'a zai ci gaba da sauka ne, domin guraren akwai supply wato resistance. Gashi nan wannan zane da na sa yana nuna mun gurin nan is a major level. To amma kuma bai zo mana a daily, bai zo mana a babban gurin da zai zama cewa za mu kalle shi ba. A 1 hour ya zo mana, to don haka ba za mu raina shi ba. Na sa shi ne don na gane cewa ina ganin wani alamu na cewa bayan na siya kuɗin na ga darajar ta tashi ta kai gurin, kuma na ga alamu na zai juya ko zai ci gaba da falling down, ya canza akala, to sai in siyar da in samu iya riban da na samu. Alhamdulillah, shine salam. To amma yanzu gashi nan ina identify domin gana ina zan fita, ina ne tifi na farko, ina ne tifi na biyu, ina ne tifi na uku. Alhamdulillah, mun gode. Domin koyo ko ƙara samun ilimi akan forex trading da cryptocurrency, zan aje maka link a description domin ka jona telegram group ɗina da whatsapp group. Kar ka manta da ka danna mana alamar like da subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye na idan na ɗaura.